babban malaminmu Yesu babban malaminmu. Ce Ladi ta uku a lokacin Faska. Karatu na farko daga ayyukan manzanni Sura 5 aya 27 zuwa 40. Karatunmu na biyu daga wahayin Yahaya Sura 5 aya 11 zuwa 14. Bishara namu na yau daga hannu Yahaya Sura 21 aya 1 zuwa 19. ‘Yan'uwana, bari mu fara wa'azinmu a ranar ta yau a cikin suna Uba, da na Ɗa, da na Ruhu mai tsarki. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. ‘Yan'uwana, a cikin Yesu Almasihu, Ubangiji Almasihu ya ba ma Bitrus sabon rai da ban gaskiya. Ubangiji Almasihu ya ba ma Bitrus sabon rai da ban gaskiya. Tare da mu ma ya ba mu sabon rai da ban gaskiya. Yesu yana kiran mu zo wurin shi da duka bukatu da muna da shi, da duka damuwanmu da muna da shi, da duka laifofinmu mu zo gare shi. Bayan da Yesu ya tashi daga matatu, ya nuna kansa ma almajirinsa. A ranar ta yau da ita ce Ladi ta uku, Ubangiji Almasihu ya nuna kansa kuma, amma su almajirinsa Bitrus da ‘yan'uwansa ba su waye shi ba. Domin ba su waye shi ba, Bitrus shi ya bar su, ya bar aikin da yake yi, ya koma gida, ya je teku, ya kama yin aikin da yana yin dama kafin Ubangiji Almasihu ya kira shi, wato masinci. Ya koma teku, ya fara kama kifi. To a wannan rana Ubangiji Almasihu ya zo bakin teku, ya gansu amma su ba su waye shi ba bakin teku. Ya tambaye su, kuna da abinci ko kuna da abin da zan ci? To sun mishi magana ba su da komi. Ya faɗa musu su sa su juf su arbe a cikin teku, za su kama kifi. Bayan da Ubangiji ya musu magana, shi Bitrus ya yi rashin ban gaskiya, amma ɗaya da almajirinsa ya cewa Bitrus, Ubangiji ne. Kafin faɗa mashi wai Ubangiji ne, sun da sun fara kama kifi din, domin sun ji abin da Ubangiji ya faɗa. Sun yi lokacin da shi wanda Ubangiji yake kauna ya ce Ubangiji ne, shi Bitrus yana sirara, domin yana kaman kifi ba a san kaya, a sirara yake. Sai ya shiga cikin teku, ya shiga cikin ruwa domin ya ji kunya, ya ji tsoro, baya so Almasihu ya gan shi a cikin sirara. Ubangiji ne, haka ne kuma tare da mu. In muna yi abubuwan da ba yi da kyau, in yanzu an faɗa mana wai Ubangiji ne, za mu ji kunya, za mu ji tsoro, za mu nema wurin da muna so mu boye. Amma ko ina da mun je mu boye, kar mu manta wai shi hannun Ubangiji ne zai kai mu wuri din. Gashi shi Bitrus da ya ji Ubangiji ne, ya ji kunya, ya ji tsoro, domin duk abubuwan da ya faɗa wai shi ba zai mayar da Ubangiji ba, amma gashi ga Ubangiji a gare shi, a gaban shi.
ya shiga teku ya fito, ba zai iya boye a cikin teku har abada ba, ba zai iya boye a cikin ruwa har abada ba. Ya fito sun ci abinci, Ubangiji yana yi mana magana wana. A kowane lokacin da muna yi abubuwan da ba yi da kyau, in mun ji wai Ubangiji ne ya kamata mu tuba, domin abin da muna yi watakila muna cikin laifi, watakila muna cikin yin abin da zai ba ma mutane kunya, watakila muna yin abin da ba zai girmama suna Ubangiji ba. In Ubangiji ya kira mu, za mu amshi ko ba za mu amshi ba, za mu amsa ko ba za mu amsa ba. Gashi ya kira shi Bitrus, ya fito daga ruwa, ya waye shi, duk laifofin shi Ubangiji ya yafe mishi. Haka ne tare da ruwa, in mun ji wai Ubangiji ne ya kamata mu ma mu zo gare shi, mu zo mu nuna wai da tausayin mu zo mu tuba a gaban shi, mu durkusa, domin duk abubuwan da muke yi abun kunya ne, ba abun da yana girmama suna Ubangiji ba. Saboda haka ‘yan uwana almasihu, Ubangiji yana kiran mu a kowane lokaci, a kowane rana, a kowane wuri. Yana kiran mu, yadda yana kiran mu, haka ne kuma muna ji wanda yana kauna shi almasihu, da wanda Ubangiji yana kauna, yana faɗa mana Ubangiji ne. Ya kamata mu ma mu faɗa ma wayansu, mu faɗa ma mutane wai Ubangiji ne. An faɗa musu ko mun faɗa musu wai Ubangiji ne, shi zai shigo rayuwarsu, zai ba su sabon rai. Shi zai shiga rayuwarsu, zai ba su abubuwan gaskiya, zai nuna musu hanyar da ya kamata su biya. Saboda haka ‘yan uwana, mu ma ya kamata mu amsa wa mutane wai Ubangiji ne, mu faɗa musu wai Ubangiji ne. Bari Ubangijin Allah ya taimake mu. Salama Ubangiji ya kasance tare.